بسم الله الرحمن الرحيم صلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا أبو القاسم محمد صلى الله عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayanin da na farko shekarun jiya ban faɗi kwanan wata ba, wato shekarun jiya talata bayan mun iso mun baro Abuja litinin mun iso nan talata, ranar ne kuma ne magana da farko, sannan kuma ran laraba na so in yi magana jiya kenan, yau kuma alhamis ya zama dole in ƙara waɗansu bayani. Na ji an ce mahukuntan Najeriya sun bayan su bayanai wanda suka shirga ƙarere, ko dai a gazgata ne ko a gazgata gwamnatin Najeriya akan wannan lamari. Su abinda mu abinda muka fahimta su tun farko sun so su kai mu wani asibiti ne, su da suke cewa mu ka zaɓi wannan asibiti. Sun su kafin ma mu zo sun shirya jirgin su na ƙashin kansu, kuma suka ce za su kai mu wani asibiti mai suna Otis. Muka ce to ai ga wanda mu ka zaɓa, suka ce ainihin ai su sun bincika sun ga wannan Otis ɗin ya fi. To da mun yadda da Otis suka kai mu, amma a nan abin da suke gaya mana mu ko suke gaya muku shine mu ka zaɓi wannan asibiti, amma abin da suke gaya ma jami'an asibitin wanda kowane su abin da ya gaya mana kenan mu likitocin suna cewa gwamnatin ƙasan ku ce ta kawo ku, ta roƙi kuma gwamnatin ƙasar nan ta ba su kariya saboda za su kawo yansu mutane ne da ake tuhuma da miyagun laifuka da suke da wasu rashin lafiyar da ba sani ba. Saboda haka su an kawo musu mutanen da suke da ciwo ne da sun mene, saboda haka tun farko sai suka kawo mu abin da suke ce mata reception, suka fara bincike. Sai ke ce musu to ai wa'annan abubuwan da kuke tambaya kan mun riga mun hayyake wannan, mu a wurin mu ainihin likitoci daban-daban a gida da waje sun dudduba mu, sun tabbatar da cewa akwai mu da waɗansu har ma sun mana magunguna daban-daban tun shekara kusan 4 da suka wuce ne. Sai yanzu ne aka gano tun ma babba dama a can aka gano waɗansu abubuwan da ya kamata a fita waje saboda su, kuma a kansu muka fito mun ɗauka haka ne. A wancan bayan na faɗa abin da ke tare da malama da kuma ni abin da ke tattare da wanda su ne muke tsammanin za a zo a yi, amma su suka ce a wasu ka'idar su nan aka zo na asibitin kowa zai fara ne daga farko, za su ɗauki komai tun daga farko ne. Domin kai ka zo asibiti domin kana da matsala, kana da harsashi za a kwashe sai a ci maka a yanzu ba kana ciwo ne da ba san wani irin ciwo kake ba, ko kuma kana da guba na lead da kadimi sama a ce a ba san matsalar da ke damu ka ba, ko kuma ka zo da matsalar cewa za a yi maka kokon gwiwa a ce sai sun amince ka tun farko, alhali akwai takardu da bayanai na likitoci da suka yi bincike suka gano me ke tattare da mu. In ma da wani waɗanda suka kawo cikas to su mutanen gwamnatin Najeriya ne, ko da suka zo nan bayanan da muke ji wajensu daban, bayan da su suke mana wanda suke kuma daban. Saboda haka fahimtar mutanen asibitin nan shine gwamnatin Najeriya za ta zo da kuma gwamnatin wannan asibitin da kuma gwamnatin India, shine gwamnatin Najeriya za ta kawo waɗansu mutane waɗanda ake tuhuma da miyagun laifuka domin a yi masu magani a India, shi kenan magana. Sannan kuma tun da mu ba mu yarda da Fortis ba, da ƙarshe suka yarda a zo mai tanta. Da aka zo sai zama kawai sun fara waɗannan kamar da ce, to mu kuma sai muka ji da muka ran su aika abin da ya kawo mu, suka ce ai su ba abin da dole ne a bi ka'idar su inda za a zauna nan. To kuma muka ga cewa to lalle wannan haɗin kan da muke tsammanin za mu samu shine ba mu samu ba. Wannan sikaɗin da muke da shi da su sai muka ba da wannan sikaɗin. To jiya wani jami'in ofishin jakadun da shi Najeriya ya zo nan mun tattauna shi, mun daɗe muna magana. Lokacin ne masa bayanin cewa muka yi bayanin cewa ga abin da muke da bukata, in dai har ba zai yiwu mu sami wani wurin da muka amince ba, to lalle mun sami koma gida. Kuma ba za ku rasa sanin cewa gwamnatin India ita ma ta aiko da sako ta hanyar wasu likitoci cewa ta ba mu awa 2 ko mu zaɓi a yi mana aiki a wannan asibiti ko kuma mu bar ƙasa.
sai ce musu ai awa biyu ma ne manya minti biyu a shi za mu bar ƙasa ne. Kwami ga shi yanzu daga wannan magana mun kusa awa 24 har yanzu dai ba su fita ƙasar da ba, amma lalle in ba zai za a yi mana aiki a asibitin da muka amince ba da likitocin da muka amince ba to lalle gara mu bar ƙasa albashi mu je wata ƙasa da za mu sami aiki daga likitocin da muka amince insha Allah. Sallallahu alaihi wa sallam. Assalamu alaikum.